turaren salamatu ake ba mutane kyauta. Kyau ne ɗan ƙasar Nijar. Hawau. Hawau. Hawau ke. Au, dama da ni ne kake. Ba Hawau su nake ba da ke nake mana. Baka san yanzu na tashi daga Hawwa na koma Hawa ba. Hawa. President fada la classe. Kun koma Hawa president la class. Eh, La class din turaren salamatu ake ba mutane kyauta. ai sun wuce nan. Da ruwan alkawasar ake yi mutane wanka. Ta yiwuwa. Oh, Da kaga mace guntuwa ne kamar fator sai sun yi waɗe rai ke yanzu kin daga daga huwa kin koma a wata hadda. ko kana ɗaya daga cikin 'yan bakin cikin fada la classe. In yi bakin cikin kini da na yi maki wanka kina yar jaririya zan kuma bakin ciki. Kin shi min shi kwa. Shi kuwa. Bari ki ta yi tsantsa hawa ta koma hawa. Ko? Wa'o. Ban gaya maka na tashi daga Hawwa na koma Hawa president la classe. Wa'o. Kuma mutane wuri ba ku da aiki sai sa ido cikin Yan abubuwa. da ake yi. Ne ba ai kubul ni na wuce a ce ba da ake. Oh wade, oh wade, oh wade, oh wade, oh wade. Yeah!